Wai baba ta wannan kalo take kuwa? Gora uba, abokina me yasa kake tambaya ne? Tabar nan kalau take. Gashi tana bada caji kuwa? Da wallahi ni ba ta bani caji. Ayin ga majinta nake kamar an mata miss. A'a, babu. Wani miss taba mai kyau ce. Wallahi baba, ni ma cajin nan bai kai min. Wallahi baba, tabar nan ba 'yan Najeriya ba ce. 'Yar Kwarebuwa ce. Wai ku menene haka? Kwanyar ku karama ce wallahi. Kai kwalawa. Tuwaye na. Ba kuke bata mana yanayi ko? Kai? Wallahi Allah bai ba mu bane ba. To su uban waye? Kowa ya lidon gaba ɗayansu. Kowa ya lidon. Ruga mana. Ku duka mana. Baba ina kwana. Baban wa? Baban wa kuma? Baban wa? Baban wa? Allah ku tashi, Allah ku tashi. Tashi mana tashi da Allah tashi. Ya ma tashi. Ku tashi kowa ya miƙe da Allah hawa. Kowa ya miƙe. Ha ba Allah kai da wasa nake muku ba ni ma ta ba na zo a bani kai ku bani ke ce. Mai labai ka kai shege. Ni dai shayyan.